Yanzu sojojin ƙasa Najeriya suka yi wata shahararriyar nasarar kashe 'yan ta'adda da dama a wani sumame da suka kai masu a da sansaninsu da yake jihar Sokoto. Wanda 'yan ta'addan da aka kashe an samu nasarar kashe ubangidansu Bello Turji, wanda yake kalubalantar mutane akan cewa shine ubangidansu Bello Turji kuma duk yadda za a yi da shi a zo a yi, wanda kuma aka tabbatar shine wanda ya zama sanadiyar mutuwar mai martaba marigayi sarkin Gobir, wanda suka gana mai ukuba a wannan lokaci. Bayan haka kuma suka kashe shi. Lalle babu shakka Halilu Sumbubu shine mutumin da ya kasance jagora kuma shine wanda ya kasance ya kama marigayi sarkin Gobir, wanda ya zama sanadiyar rasuwar sarkin Hallahira. Wanda a shekaran jiya nan da Halilu Sumbubu ya saki wani bidiyo akan cewa shine nan ubangidan 'yan ta'adda kuma shine nan wanda yake ya daure wasu Bello Turji gindi duk abin da suke sayi a cikin jihar ta Sokoto da sauran jihohi irin su Zamfara da suka tsina. Lalle babu shakka ya tabbatar da cewa shine mutumin da ya sa ake yin duk ta'addancin da ake, sai dai kuma a yau din nan a wata fitowa da za su yi rangadi sojawa suka yi kicibis da su, wanda suka kashe shi tare da yaransa. Lalle babu shakka sirrika da kuma asirai suna ta tonuwa, wanda kuma wani shahararre shi ma ya tona asirin gwamnatin Bola Ahmad Tinubu a dangane da ta'addancin da ake aikatawa da kuma yanayin yadda aka kure talakan Najeriya ake ta kai shi makura a koda yaushe. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Kaniwood TV wanne kan kara mana karfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. An kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan da ya kashe marigayi mai martaba sarkin Gobir Hallahira. Yau din nan da ya sojawan Najeriya suka yi arangama da shi a cikin jihar ta Sokoto, wanda aka yi ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan ta'addan da kuma sojawa, wanda sojawa suka ci nasarar 'yan mai wanda suka raba shi da duniya, wato dai Halilu Sumbubu. Babu shakka Halilu Sumbubu shahararren ɗan ta'adda ne wanda har ya bayyana cewa shine ubangidansu Bello Turji a wani faifan bidiyo da ya sake shekaran jiya kafin yau. Babu shakka bidiyon ya waɗe social media, wanda ya kasance cewar ya bayyana cewa shine nan shahararren ɗan ta'adda kuma shi ya ɗore gindin su Bello Turji da duka abin da suke a cikin ƙasa Najeriya. Wanda wannan bayani nasa ya fita, haka zalika ya ja kunnen sojawa a cikin bidiyon nasa kwarai da gaske, wanda a yanzu haka kuma sojawan suka samu rahoto a yau din nan na cewar shi kansa ɗan ta'addan zai fita zai yi rangadi, wanda a dangane da rangadin da zai yi su kuma suka ga ya kamata a ce sun tarfa shi, wanda kuwa cikin yarda Allah da cikin nufinsa suka kashe 'yan ta'adda da dama, wanda suka kashe waɗansu jigajigai waɗanda su ma ake zargin da cewa su ma shahararrun a 'yan kidnapping ne, ma'ana dai iyayen gidan waɗansu 'yan kidnapping ne, wanda aka kashe mutum 3 waɗanda suke manya-manya da shi Bello su da shi kansa Halilu Sumbubu da kuma su kansu 'yan ta'adda mutum 2 waɗanda suka kasance manya-manya da kuma yaransu kimanin guda 60, wanda aka yi nasarar kwace motocinsu wanda suke fita operation din. Lalle babu shakka sojawa bidiyon su ya bayyana yadda suke murna haɗe da nuna wa duniya cewa sun ci gagaruman nasara a dangane da 'yan ta'addan da ya addabi yankin na a Gobir, wato dai yankin Sabon Birni, wanda a yau din nan sun ɗauki ba daɗi da shi kuma sun kashe shi. Sai dai babu wani hoto ko bidiyo da yake nuna cewa hakan ya faru, sai dai su sojawan mun hango bidiyon da suke faɗan hakan, wanda suka tabbatar da cewa shi suka kashe. Sai dai kuma yanzu hakan mutane kasancewar babu wani bidiyo da ya nuna cewa gagawarsa nan a kwance, sun fara karyatawa da cewa yaudarar sojawan Najeriya da shugabannin Najeriya mun daɗe muna jin ta. Akan hakan ne har wani shahararren malami ya sharshi wanda yake a ƙasar Nijar, wanda ya sharshi akan waɗannan abubuwa da suke faruwa, ya bayyana ya fede biri har wutsiyarsa, ya bayyana gaskiyar lamari, wanda ya ce sojawan Najeriya haka za su ci gaba da jan mutane a ƙasa, za ci gaba da cewa sun yi kaza sun yi kaza sun yi kaza, amma kuma a cikin maganganunsu babu guda ɗaya wacce take ta kamawa. Sun saba da cewa za su kashe 'yan ta'adda ko kuma sun kashe 'yan ta'adda. Yanzu ka ɗauki ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, a 'yan kwanakin nan dai ya ce zai dawo jihar Sokoto, sai dai kuma ranar da ya zo Sokoton ranar ya koma. Lalle babu shakka babu wani abu da za su iya tsinana wa ƙasa Najeriya face tsintsinan tsiya, wanda ya ce wai za a ɗauko shalkwatar tsaro ma a dawo da ita Sokoto, wanda ana yin ne hakan domin kawai a nuna wa 'yan ta'adda cewa fa su fece da kafarsu daga wajen, wato dai kada a nuna cewa gashi za a yi abin amma a cikin sirri, wanda kuma kowace ƙasa tana da damar da za ta aiwatar da abu a cikin sirri in dai aiki ne irin wannan na operation,
wanda don kada a samu labari, amma a yanzu sai aka bayyana cewa za a dawo da shalkwata tsaro cikin Sokoton, wanda yake tabbatar da cewa in 'yan ta'addan ma suna da shirye-shiryensu su kwance su bar cikin Sokoton, ba kashe su ne tsarin gwamnatin Najeriya ba. Abinda aka nuna wa 'yan ta'addan kenan, wanda su kuma ake so a ga sun ɗau matakinsu a haka. Sai dai kuma a yanzu haka dai lalle babu shakka fa an bayyana cewa an kawo ƙarshen ɗaya daga ciki kuma shahararre. To amma dai don tabbatar da sahihancin wannan labari, za mu ci gaba da bibiyar yanayin yanda za mu ga ko za mu ga bidiyon yanda aka kashe shi kansa wannan Bello Sumbubu, ko kuma dai ba za mu gani ba, wanda a kasancewar ya addabi yankin na Gobir da kuma ita kanta jihar ta Sokoto baki daya, wanda ya kasance shahararren dan ta'adda. To masu mu ne da kullum sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Kadiwan TV wannan kan kara mana karfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.